Bosho wai shagalallu. To ya cakewa? Bari in sha wiwi na koma gefe in yi shiru. To ina mutumin ka daushe ne? Shi sai ya gama cakiya ma. Tsaf! Sakewa fa ta wiwi ke. Kaga ka? Zangangan. Wai shi kadai? Shi ɗaya ta kake shanye. To fa kai kaji idan ka sha hudun nan me kake gani ne? Awaki har da shanu har da jakuna. Wannan kai ka fi kowa shawuwa. To ke ba Hadiza ka bano. Ana dan kai ta din ne? Ke na san ai ba gurin ki ina yin ki tawon ina yin ki. Yaro kenan. Kai ba. Please leave me alone. To me yasa baka so a gaya mutane gaskiya? A irin yanayin da nake ciki ba na buƙatar kowa ya kasance tare da ni. Ta motsa kenan. Halima ce to wai na ji an ce ke ma kina dan kai ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa zaka min haka? Ba ni na faɗa ba, daga zalimi ko ni. Ya za ka yi min haka? Mun yi da kai ne ba zan gaya mata ba. Banda ita ma ba ka ce mini kima mu yana dan kai ta ba. Irin wannan cin fuska da cin mutunci ni za a yi ma. Waye ni shi? Daga zalimi ko ni. Ya za ka yi min haka? Shi ma mun yi da kai ne ba zan gaya mai ba. Kuma wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai min haka. Ƙaniyar uba ka nufi. Mun juyo kanka mai sana'a taka. Wai me kake shiga da yan kallon a ledan nan ne? Ukusi ne fa. Menene kuma ususi? Gayu sun riga sun san usi ukusi musi. Amma dai girma ya faɗi. Da wuyar abin ba a saba ba, an saba ma sai an jure. Me yasa baka dan kai wiwi din nan da yara? Karamar kwakwalwa ce da ni. Ban ji me kace ba. Karamar kwakwalwa ce da ni. Kace me? Karamar kwakwalwa ce da ni. Kai.